Wa barkamu da wannan lokaci, barka mu da sake saduwa a cikin wannan tasha mai albarka, a cikin wannan shiri mai albarka. Insha Allah suna na Sadiq Salihu wanda aka fi sani da Sadiq Kawoje. Yau kuma insha Allah na zo muka da wani application da zai burge ka. Wani application shine yanda zaka kulle message in WhatsApp ɗinka. Yanda nake nufi kulle message in WhatsApp ɗinka, number mutum in personally private number za ka kulle, ba wai WhatsApp ɗin gaba ɗaya ba. In ka kulle WhatsApp ɗin gaba ɗaya lokacin mutum zai iya buɗe. To wannan message ɗin mutum gaba ɗaya za ka kulle shi ne. Mutum yana zuwa kan sunan wane, message ɗin ba zai taɓa buɗe ba sai ya sa wannan pin ɗin. Da yawa kana chatting da mutane ka aji waya, wani ya shiga ma WhatsApp gashi nan je kallon status zai gan contact mutane, amma yana zuwa kan number da baka son a ga message da kuka yi, yana danna sai ta ki buɗe. Wani application ɗin haka yake. ka ya ka danna mana subscribe da ta fito da Allah ka danna all, kuma zan aje ma link din a description. Bari mu je kai tsaye nuna ma application din. To ina kuma yi application din. Kai gashi nan lock abin nan, lock WhatsApp chat. Kaga ni ne yanzu na sa pin ina, kai in ka zo sai ka sa pin ɗinka, kana danna ni kaga na sa pin yanzu ka ga shi ko ka gan shi ko. To al misali yanzu bari mu je ta WhatsApp. Yanzu ka nan in ka zo nan za su nuna ma ka sa pin in ya bude nan, kuma za ka iya sa number da kake son ka kulle nan waje inda ka type number, za ka iya sa number da kake so, nambobi guda nawa kake so a kulle message din su. Da gari ta nan ta sai ka zo nan kasan daga shi nan plus din ka zo WhatsApp din, ka zo WhatsApp din yanzu. Sorry ban sa daidai ba, ka gani yanzu ka zo WhatsApp din. To alal misali ni yanzu wannan number shi kadai na kulle, wannan mai SSS nan ita kadai na kulle. To wayannan duka zaka iya bude su gashi, ka gani yanzu na kulle su dai. Yanzu da na je na shiga, duk wanda ka danna ka kulle shi kenan a can. In duk wanda ka danna a ciki a WhatsApp in ka danna wannan plus din, ka danna plus din yanzu ka danna wannan kawai talla ne. In ka danna na plus in ka je za su nuna maka abin nan, za su nuna maka number da ke son ka kulle, ko kuma kai typing ɗinta a nan duk wanda ka zaba a ciki. Wannan talla ne ko wannan za ka iya wuce shi ma. Ina ne ma ni ba gama ka wurin cancel nasu ba don misfiri, wannan shirme ne. To haka to sai ka zo nan ka shiga nan, sai ka je WhatsApp. Barin je WhatsApp din kai tsaye. Okay, to already dama na irin na bude wani message ne. To al misali yanzu gashi nan gani a cikin WhatsApp, yanzu gani nan duka ina ta yin abubuwa na a cikin WhatsApp. To yanzu kawai ni na son binciki wannan wani rubutu ne ka tura ma wannan ne, to ina son gani. To sai ka danna kan shi, kana danna kan ka gani ya ki budewa. To dole ba zai taɓa budewa ba, ta abin da za ka yi ba zai taɓa budewa ba. Sai ka sa pin, sai ka danna haka, ka gani kaga yanzu shine message din ya bude. Haka hotuna ne kawai ga sana su ne kawai. Yanzu al misali wannan ma da zana kulle shi a gaban ku, da zana kulle wannan shine wannan, ka gani shi ma yanzu na danna shi haka, kaga shi ma zai, ka gani ya shi yayi haka. Wannan yanzu ban kulle shi ba, shi kaga ba ruwan shi, kaga wannan ba a kulle shi, wannan group din ba a kulle shi ba, ka gani kaga in ka duba wannan ba a kulle shi ba, gashi nan kaga message din shi. Wannan na kasan ma shi ma ba a kulle shi ba, ka gani ko. To haka ne har guda biyun da na kulle, wannan SS din da wannan number. To bari mu shiga SS din ga wanda aka kulle ta yanzu, ka gani yanzu har ita kadai number muka kulle. To haka kana dannawa sai haka ka bude, ka gani shine wannan kuma sai za ka iya zuwa, haka ita ma a kulle take. To haka abun yake. Dan wadalla in wannan bidiyon ya burge ka, da Allah ka haƙuri ka danna mana subscribe, za ka karanta fito da Allah ka danna all, kuma da Allah ka yi liking ka yi sharing da wannan bidiyon ya burge ka. Mun gode, sai mu next video insha Allah. Application link in zan aje ma, dama na faɗa muku zan aje muku application link in a description. Kana